shi bincike na sanin yadda za a yi da shi ya ɗan daɗe a duniya gaba ɗaya. Turawan Ingila sun daɗe suna ta bincike akan wannan bisa ilimin da suka gano na shi abin da addininmu ya nuna mana tun kafin yanzu shekara sama da 1400 da suka wuce. So turawan Ingila sun samu nasarar aihuwan ya ta farko a dashe na haihuwa a shekarar 1978 kenan, wato 1978 aka haifi wata yarinya da ake kiranta Louis Brown. Saboda uwarta ta samu matsala wajen ɗaukan ciki. Aka ɗauki ƙwan halittanta aka hada da ƙwan halittan mijinta aka ƙyanƙyashe shi a wajen mahaifar, wajen ita matar, aka kuma dawo da shi cikin mahaifarta. Aka yi bincike bayan sati biyu aka ta samu ciki, aka yi ta renon cikin har aka kai ga haihuwanta. To wannan abu da aka yi a 1978 ya kiɗima duniyar kimiyyar likitanci. Ashe yana iya yiwuwa a haɗa kwan halittar namiji da na mace a waje, in sun haɗu a mai da shi cikin mahaifa kuma ya zamanto ya samu dasuwa a mahaifar har ya girma ya zama yaro a haife shi kuma yaron ya zo da rai. Da yawa ba su yarda da wannan bayanin ba, sai da aka yi bincike mai ƙarfi a ƙasar Ingila. Aka bincike shi babban likitan da ya yi wannan ana kiran shi Steptoe da kuma abokin aikin shi Edward. Na samu gamuwa da su shashin da muka je tarurrukanmu a wajen taron wannan bayani, wannan fanni. To a nan Najeriya mun so mu gwada fara yin wannan a jami'ar asibitin jami'ar Lagos a shekara ta 1984. Jiwo Osage ya gwada, wanda professor ne har yanzu ma muna gamuwa da shi wajen tarurrukanmu, malaminmu ne. Abin da bai ci gaba ba. Sai Dr. Wada Anisa Premier shi kuma ya zo, shi ma ya dawo daga Ingila tun da ya aiki a ƙarƙashin su Steptoe and Edward ɗin. Ya dawo Najeriya ya zo ya assasa wannan abu. Don ni wannan harka ta dashen mahaifa shi ya koya min ita. To shi ne ya samu ya haifi yarinya ta farko wanda gwamnatin tarayya ta lokacin ta mulkin soja ta yi bincike a kai ta tabbatar. Yanzu ita ma abun mamaki ana kiranta baby Hannatu lokacin. Yanzu ta Hannatun ta girma, ta gama iliminta na sakandare, ta gama iliminta na jami'a, ta zama likiciya ita ma. To a yanzu haka asibitoci da yawa a Najeriya suna yin wannan dashen. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.